haka ne. To musulunci ya zo kuma ita soyayya, oh Allahu akbar, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Su 'yan duniya suna ganin kamar ƙauyanci ne, wannan irin tsarin addini ne. Oh, annabi ya yi wannan bayanin ne don soyayyar ta yi kyau, wadda ɗabi'unsa suke da kyau. Kafin ki fara soyayya da mutum, ki yi ƙoƙari a yi bincike a san halinsa da ɗabi'unsa. Duk maitar soyayyanki, kin isa ki yi soyayya da mai neman mata ne? Dole haka da ki haƙura. Duk soyayyarki, kin isa ki yi soyayya da wadda zai dinga ɗura ubanki a sharri? Ba zai yiwu ba. Duk iya soyayyarka, ka isa ka yi soyayya da matar da za ka fita ita ma ta fita baka sani ba? Za ka yi soyayya da matar da kana tare da ita tana chatin da wani a waje? Ashe kenan da annabi ya ce a bincika ɗabi'u, babban saƙo ne da yake ɗauke da alkai. Ko kina son san in zai ɗura ma iyayenki ashar, ta yaya za a yi soyayya? To ashe ya kamata ki gane yana ɗura ashar ma jama'a ko bayi ɗurawa? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne.